Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Litinin. 7 ga watan Zulqa'da, hijirar Annabi rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Mayun shekara 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Sakamakon kwancakalar da tsari da martaba irin na aikin soji, tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism suka sami gindin zama. Ƙasa gami da al'ummata sai ci gaba da tagayyara suke suna ƙarawa. Duk da bugun ƙirjin da Cani yayye na cewa sun aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata domin daidaita tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa. Dalilin su kenan na yin garkuwa da zababben shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum game da mai ɗakin shi da ɗan gwagwarmaya Musa Cangari na Alternative Espace Citoyen, Alasan Intinikar da kuma minista Hamma Adamu Sule, wanda shi ne mutum na farko da suka fara kamawa. In su sauran sun kafa hujjar cewa saboda sun yi ɗimi suka kama su, to shi Hamma Adamu Sule akan wani dalili ake ci gaba da yin garkuwa da shi. Yanzu abin har ya kai zuwa ga mai ɗakin shi, ana ci gaba da cin zarafinta duk da kasancewarta lattijuwa kuma wacce ba ta da lahiya. Cani, wallahi alhaki bisa kanka. Idan ba a manta ba, Hajiya Maryama Madan Hamma Sule ta dawo daga ƙasa mai tsarki ne bayan ta yi umara ranar 2 ga watan Afrilun shekara 2025 kinnan da muke ciki. Kai tsaye jami'an 'yan sanda na DST suka yi awon gaba da ita, suka amshe mata fasfar kuma suka ci gaba da yin garkuwa da ita. In kasancewar lauyan da ke bata kariya dole cilas suka sallame ta. Har yanzu babu takamaimayen laifin da ake cewa ana zargin Madan Hamma Sule da shi. Abin da ke gaban mamaki, menene dalilin su na ci gaba da rike mata fasfar alhali lattijuwar gabata da lahiya. Dalilin kenan da lauyanta zai gurfanar da gwamnatin Nijar a gaban doka sakamakon take hakkin ɗan adam da karya dokokin ƙasa da ƙasa a ranar 14 ga watan Mayun shekara 2025 kinnan da muke ciki, domin hiddo mata hakkin da an nata, saboda ko ba komi wagga baiwa Allah ba ta da lahiya. To kai Cani, ina bugun gaban da kai na cewa za ku darajanta dokokin ƙasa da ƙasa ku mutunta hakkin ɗan adam. 'Yan ƙasa mu an kare mu lura mu gane mu agaji ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda yanzu an kai matsayin da Cani da shi da kwambaganin shi wallahi ba su san inda za su dafawa ba. Abin su ma wallahi ya fi ƙarfin su. Sun yi abin ya cika musu gaba, Allah ya gwada musu kasa wasu, saboda daman abin ba a yi shi da kyakkyawan niyya ba, an yi shi ne cikin zalunci, cin amana tsantsa domin biyan bukatar wani. Saboda haka 'yan uwa 'yan Nijar, abin da ke kwaruwa cikin kasar mu ta Nijar wallahi ba rawa ba tumami. Menene gaskiyar halin da garin Tera da kewaye suke ciki a halin yanzu? Menene abin da ake ɓoye ma mutane? A dabara guda muna jajanta ma 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon abin ashen da ya kwaru jiya cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, arewa maso yammacin gundumar Dogon Dutse, sakamakon ƙofar ragon da aka yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, musamman ma garda national da kuma unité na gendarmerie da suka hito daga wurare daban-daban, kamo daga ɗan katsari, dogon kirya da kuma sukukuta. Motoci 10 ne ke sintiri a wannan yanki. Gaba ɗaya baki ɗaya mutanen da ke cikin motocin 67 ne. To su ne aka yi makokon rago. Sakamakon wucin gadi da ke da kwai a halin yanzu ya tabbatar da mutuwar mutum 8 a cikinsu. 16 sun yi batan dabo, har yanzu dai ba su amsa kira. 'Yan ta'addan sun tafi da mota 3. Iyanmu kannanmu jami'an tsaro FDS kin da muka yi asarar rayuwarsu
Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa, ya kuma albarkaci abin da suka bari. A game da wannan rashi da muke nan muna ta yi na jami'an tsaro FDS mu masu albarka, akwai buƙatar 'yan ƙasa gaba ɗaya baki ɗayan mu gaya makaninmu gaskiya, mu yi karatun ta natsu. Wallahi barin kashi ciki baya maganin yunwa. Yanzu dai ku diba ƙasa ga sati guda irin asarar da muka yi ta jami'an tsaro FDS musamman ma garda national, abin da ya kwaru wajejen Mangaize yankin nan na Dungo uku da ake kira da suna Triangle MTT, Mangaize Tangwa-Tangwa Tulowa. Wannan hazance na cewa mun yi asarar jami'an tsaro FDS mu na garda national da yawan su ya kai 135, bai tafi hakan banza ba. Cikin barkokin sojoji ana nan ana gunguni ana karawa, saboda ba shiwa muna ji muna gani muna kuma saurare. Yau kusan shekara 2 ana kashe mana ɗiya gami da ƙannan namu tamkar ana kashe ƙuda, amma sai ku yi mursisi ku yi ƙememe, ba abin da ya sha muku kai, ku kuna cikin biruruwa kuna shan AC. Mutane sun ji ciwon ɓoye wannan labari da kuke son ku yi. Wallahi mayyan sojoji sun tabbatar da kwaruwar wannan al'amari kuma ba za su lamunce ba. Kwamzan da ke da ku cikin jihar Talabiri kai ga ne ba jiyo ba, saboda kashe yara sun maka kuwa. Kun gani banda waɗanga 135 da aka kashe garda national ne, aka zo wajen Sakwara aka kashe wasu 12 garda national ne. Yanzu ga wasu 8 an kashe, an ce 6 garda national ne, 2 gendarmomi. Alhali lokacin da kuka ce ma 'yan kwamfani da bigi su je su yi ratisage wajen Sakwara suka ce muku sun kiya ba su zuwa. To wannan alama ce wadda take nuna cewa abin da kuke nan kuna yi cikin kasar mu ta Nijar ya kawo ma kowa ga wuya. Jami'an tsaro FDS kinga masu albarka aiku wasu aka yi ba daga sama suka kwado ba, kuma babu shi mutum guda ɗaya tilo da za ya yi mana bugun gaba yana tanƙaku ya kwatanta mana Nijar tamkar mallaka shi ce shi ɗai. Wallahi ba ta yi. Wannan da kuke son ku yi, ku murtsake kowa, ku hana kowa magana, ku hana kowa kwaɗan albarkacin bakin shi. Abin da ke kwaruwa makwabciya ƙasar mu ta Mali ya kamata ya ishe ku darasi. Talakan nan da kuke ganin tamkar kun hi ƙarfin shi, kun raina mai wayo, yana shiri ku za ya hitawa don ya ce muku a'a, saboda ba shi wa a bar ku dan abin da ya mana saura ku da kwance kalar da shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Ƙaryar sahe daban, ta marece daban, mutane sun yi kwat sun gaji haka nan. Tattalin arzikin kasar mu ya salwance, 'yan kasuwa kun walakanta su, gashi nan kuna ta biyan mutane kuna musu bita da kul, haraji iri-iri kala-kala na fita hankali. Alhali kun san su wane ne mayyan barayin da ke da kai cikin kasar mu ta Nijar, waɗanda suka saci dubayen miliyika, amma saboda rainin wayo wai yau an ce kwallaf tana ta kiran mutane tsakanin likitoci da 'yan jarida da sauran jami'an da aka gudanar da ayyukan hajjin bara tare da su da suke sassa daban-daban na ƙasar nan. Wasu suna Difa, wasu suna Agadas, wasu suna Maradi, wasu a kire ka a ce ma kwallaf tana baɗakka. Fure da misiyon kin da aka baka na bara maza ka yi ƙoƙari ka maido su saboda ministar bai sa hannu ba. In kuɗi kuke bukata, shin ba ku san inda kuɗin suke ba, ba ku san wane ne ɓarawo ba, wace ce barauniya cikin kasar mu ta Nijar? Wai waɗanga duk dubaru da kuke yi, kuna hiddo da wasu takardu na banza da wuyi, wai not da service, maganar retret wajen sojoji a ci gaba da rike su ko da sun kai lokacin retret da dai sauransu. Kihi na ganin ka mai jangora, ko da kuka duna ban kori, kowa daga cikin ku ya ba shekara 60 baya, ba takarda ba, duk wata kwaskwarimar da za ku yi a'a saboda dalilai na aiki a rike mutane ba su zuwa retret da dai sauransu, ko ba ku mutu ba wallahi sai kun tsuka. Kuma mutum ya yi kwatan ya yi tsuka na gari. Matasan nan da kuka tare ma hanya suna nan zamana da suna kallon ku. Duk wata ƙarya da za ku yi cikin ƙasar mu ta Nijar, wallahi kan mage ya waye. Mutane kuna musu kallon turke, suna muku kallon da baibai. Ka ce ma mutane wai kashi 60 cikin 100 na man da 'yan ta'adda ke amfani da shi daga cikin garin Yamai suke samun shi wajen istasyon. Mun kalubalance ka gubernar na Yamai. Kaka za a yi a ce kuna da labarin station kin da suke ba 'yan ta'adda mai cikin garin Yamai, wai kuma a'a sai a kyale su a ce ma mutane a'a su dai sa kamera. Ku ce kuna son ku arzikta wasu. Wagga magana
ta kun san istasiyon kinda suke ba 'yan ta'adda mai cikin garin Yamai ko kuma kashi 60 na man da ake ba 'yan ta'adda cikin garin Yamai suke samun shi. In kuma hakuna da hujja ga hili karara kamar yadda ka kwaɗi. Aka yi lokacin da ake hita da man aje a kai ma 'yan ta'adda ba ku bi su sau da kafa ba ku je ku iske wurin da suke ku murkushe su. Waɗannan istasiyon ne suke wadatar da 'yan ta'adda da mai cikin garin Yamai. Ana zauwa ana kashe mana talakawa bayan Allah gami da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ba su san hawa su balantana sauka ba. Hukuku 'yan ƙasa 'yan Nijar. Kun ji gubernar kin Yamai yace shi yana da hujja ta kashi 60 cikin 100 na man da 'yan ta'adda ke amfani da shi daga cikin garin Yamai yake hita. Kuma mi ya hana har yanzu ba a kama su ba wai sai a yi zancen su sa kamera. Magana zarar bunu ce shi kuma baki doki ne in baka iya shi kuma sai ya kada ka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.